a samu fara ta babban gida da kyan gashi da kyawun hali akwai tsafta barin yar uwa da kyan hali gudayen dubu irinsa ake bada ko ina Na'ima Bello kyakkyawa a barawa banga tamkar kiwa gare haƙuri gurin sanan ga ilimi Na'ima Bello kin zarce saura ke ce za ni kai gidana ta barawa babban gida ya gane da so ake tutiya da ke zayayye alfahari Na'ima Bello mai kyan hali fara ta barawa babban gida ya gane da so ake tutiya da ke zayayye alfahari Na'ima Bello mai kyan hali fara ta barawa babban gida ya gane da so ake tutiya da ke zayayye alfahari Na'ima tawa fara daya wace na so cikin duniya da ta ban so akan gaskiya ita ta so ni so na amana ba dan kyau ba ko dukiya Na'ima ta wace waye zayan musa ko za ka yi tambaya mun mutan gari ba wanda zai ce a'a shige zuciya sannan Na'ima mai gaskiya ni a gare ni babu kamar ki mai kyawun kwalliya masu ado suna kwaikwaya ne wanke sarauniyar mata ta kasanni matata da sani farin ciki na ce na tsoraki ita ce kawai ke shaye mun hawaye na Na'ima Bello mai kyan hali fara ta barawa babban gida ya gane da so ake tutiya da ke zayayye alfahari momi a gaishe ki momi na ƙaunar ki matata a tsakanin ku akwai amana ni ma na san ku yorata farin cikin ki momi take so ba ta san ki hukunci Ibrahim Bekam duniya min yo muku Musti ya raba kiyawa amana ta ishe kan gida Na'ima Bello mai kyan hali fara ta barawa babban gida ya gane da so ake tutiya da ke zayayye alfahari hakika sannan nake wajen biya ya wuce aikwatance akan tabbatar nake yi da sauran mata ya takaice ya kai gaban ganin kyan wata in ba na Na'ima ne ba a jini na san yake kullum da duwa yake da santa nake yini nake kwana Na'ima tsatso na romawa gaskiya Na'ima ta yi mana sosai ba za ni manta ba a cikin dubu ta fannoni ta ce ni ɗaya ne take duba ta gyara kyale-kyalen nuni a ƴan roma ba za ni manta ba abinda ta yi mini wata sun ba ta iyawa mai ilimi da kyau da siga ga haƙuri kwana ina ce gaskiya na fahimci abin da nake faɗa Na'ima shi take kana ba ta fi so ne fushi kamar mata na yayi sanan ga ilimi da natsuwa Na'ima tana da kyawun hali ta tayi daban kawai da mata da yawa mai halayen da ake kwatance ko a garin su ba karya Na'ima Bello mai kyan hali fara ta barawa babban gida ya gane da so ake tutiya da ke zayayye alfahari ashe so na da daɗi kwarai sai yanzu na san haka
na samu guda a fannin da ke share mun hawaye. Wace mata so na koka da na yi motsi ta jiya a kai ne. Ni na na'ima ne, na'ima ta wuce. Ɗan mu fa ne mai tambaya, kan ce mahaifata.